Me yasa talaka a Najeriya baya da hurumin kai gwamnati ƙara a kotu idan ta gaza cika alƙawuran da ta ɗauka a kan shi? Me yasa gwamnati ke tilasta ma talakawa biyan kuɗin haraji amma ta gaza samar musu da wadataccen tsaro, ingantaccen ilimi, ingantattar kiwon lafiya da kuma ingantattun tituna? Me yasa idan talaka bai biya kuɗin haraji ba, gwamnati ke iya ɗaukar duk wani mataki da ya dace a kan shi, musamman matakin shari'a? Me yasa talaka dole ya bi doka amma kuma ita gwamnati tana saka son rai a wurin bin dokar? Me yasa gwamnati ke da ƙarfi akan talakawa amma su kuma talakawan ba sa da ƙarfi akan gwamnati? Wannan waɗansu daga cikin tambayoyin da al'umma ne suka daɗe suna yi a cikin zukatansu ba tare da sun bayyana su a fili ba. To kuma kusa domin kuwa ga amsoshin tambayoyinku a cikin wannan bidiyo. Ƙasashe kamar India, Brazil, South Africa, Norway da dai sauransu, talakawa suna da ikon da za su kai ƙarar gwamnati a kotu idan ta gaza samar musu da ingantattar lafiya, ingantaccen tsaro, ingantaccen ilimi, sannan kuma su yi nasara a kanta a kotu. To ku sani cewa kundin tsarin mulkin Najeriya wato Constitution shi ya bayyana cewa gwamnati ita ke da alhakin samar da wadataccen tsaro ga al'umma, ingantattar kulawa a ɓangaren lafiya ga talakawa, ingantattun tituna da dai sauransu. Wannan duk suna ƙunshe ne a cikin Chapter 2 na Constitution. To sai dai Section 6, Subsection 6, Paragraph C na Constitution ya bayyana cewa ba za a iya tilastawa gwamnati cika waɗannan alƙawuran ta hanyar kai ƙarar gwamnati a kotu. To, shin me hakan yake nufi? Ma'anar wannan section ɗin shine kotuna ba sa da hurumin da za su iya tilastawa gwamnati ta aiwatar da abubuwan da ke cikin Chapter 2 na kundin tsarin mulkin Najeriya kai tsaye. Chapter 2 ɗin ya ƙunshi abubuwa kamar samar da ingantaccen ilimi ga talakawa, samar da wadatattun asibitota da kuma magunguna a cikin ƙauyuka da kuma birane, samar da ingantattun tituna, samar da ilimi kyauta ga talakawa, kare rayuka da kuma muhallin 'yan ƙasa. Saboda wannan section ɗin ne wasu ke ganin cewa Constitution baya kare muradun talakawan ƙasa, sai dai muradun gwamnati. Saboda akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin Chapter 2 na Constitution da kuma Chapter 4 na Constitution wanda ya samar da Fundamental Human Rights wanda kowane ɗan ƙasa yake da alhakinsu. Duk da wannan tuƙa da warwara da Constitution ya yi a cikin Section 6, Subsection 6, Paragraph C, kotuna sun bayyana cewa suna da hurumin da za su iya sauraron shari'u wanda suka shafi Chapter 2 na Constitution. Kasancewar wannan chapter ɗin tana da alaƙa da haƙƙin ɗan adam wato Fundamental Human Rights wanda ke ƙunshe a cikin Chapter 4 da ke cikin Constitution. To sai dai, shin menene ra'ayinku a matsayinku na 'yan ƙasa waɗanda suke da cikakken 'yanci? Ku bayyana muna ra'ayoyinku a comment section.